العبد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haka muna sake dawowa a wannan yini na Laraba wanda a yau muke 23 ga watan Ramadan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1442. Wannan yini dai da hudu ko ince shida yarwa wanda ya dade da biyar ga watan hudu ga watan biyar 2021 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Abu guje karatun mu na jiya mun tsaya a ƙarshen suratul Naziat, haka ne Naba, mun tsaya a ƙarshen suratul Naba. Insha Allah wa yau za mu tashi cikin suratul Mursalat. Na'am. Yace kawai sai ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai yana karanta wal mursalati urfan. Malamai suka ce wal mursalati ta sauka a garin Makka kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka ta Madina. A nan ne wal mursalati ta sauka lokacin da yana kuya tare da sahabbansa waɗanda suke ba su da yawa a lokacin a cikin kogo, wanda a nan ne mala'ika Jibrilu yake zuwa ya je masa da wahayi. Abdullahi ibn Mas'ud yace wata rana muna cikin wannan kogon a zaune tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yace kawai sai yaji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara karanta suratul Mursalat, yace shi ma sai ya dinga bi. Ma'ana yanzu abinda Abdullahi ibn Mas'ud yake so ya nuna mana a gabansa, aka saukar da aya din a sura din, sannan yace sura din rana ɗaya ta sauka gaba ɗaya, ta sauka gaba ɗaya tana da ayoyi ɗai-ɗai guda 50 a rana ɗaya, aka sauke ta kuma a lokaci ɗaya, kuma a cikin kogo a wani yanayi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da sahabbansa ko shi da sahabinsa suke ciki a fake. Abdullahi ibn Abbas ya ce kuma an karbo daga gurinsa ba'da bismillahir rahmanir rahim. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wal mursalati urfan, Allah ya ce ina rantsuwa da ƴan aiki waɗanda suke ɗauke da wahayi. To a nan gurin malamai suka ce wasu sun fassara, malaman tafsiri sun yi fassara guda biyu, suka ce al-mursalat a nan suka ce zai iya ɗaukan ƴan aike mala'iku waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala yake aiko su da wahayi zuwa wannan duniya ɗin, suka ce kuma zai iya ɗaukan ƴan aike annabawa, domin su ma Allah subhanahu wa ta'ala ya kirawo su da al-mursalina, kamar yadda ya kirawo mala'iku da mursalai. Allah subhanahu wa ta'ala cikin suratul Fatir yace alhamdulillahi fa'ilis samawati wal ard, yace ja'ilil mala'ikati rusula, kaga nan mala'iku ne Allah subhanahu wa ta'ala yace ya aiko su ko ya sanya su a matsayin ɗan aike, wato kaga rusula ta koma kan mala'iku kenan. Mursal Annabi sallallahu alaihi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala a wata ayar daban yace falanas alannal ladzina ursila ilayhim
wala nas'alanna al-mursalina Allah yace sai na tambaye mutane wadanda na aiko da annabawa akan wato kuma sai na tambaye annabawa kaga sai can aka ce Allah ya amfani da al-mursalina akan annabawa sannan ya amfani da al-mursalina akan malaiku sai malaman tafsiri suka ce kowanne ka dauka yayi in ka kaddara cewa Allah subhanahu wata'ala wal mursalati yace ina rantsuwa da annabawa a matsayin su ne yan aike tare da wahayi na ko tare da abin da suke dauke da shi na wahayi wannan yayi daidai in ji malaman tafsiri suka ce kuma in ka ga dama kana iya cewa Allah ya ce ina rantsuwa da mala'iku a matsayin su ne yan aike wadanda nake aikowa da wahayi domin urfan ana nufin wahayi shine urfan din inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa khuzul afwa wa amru bil urf yake ga wa annabi sallallahu alaihi wasallama ka riki sassauci sannan kai umarni da wahayin da na aiko ka dashi shine khuzul afwa wa amru bil urf malamai suka ce urfan yana nufin wahayi kenan to anan a takeice Allah subhanahu wata'ala ya yi rantsuwa da yan aike kuka ce mala'iku kuka ce annabawa wadanda suke dauke da wahayin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko su ci Allah ya ce fal asfati asfar Allah ya ce ina rantsuwa da guguwa ko ka ce da iska wacce ke dauke da yayi a ciki malamai suka ce in ka fasara ta da iska mai yayi to ka wasu suka ce kai kwari amma in ka ce kawai guguwa ko ma ya riga ya san guguwa ita ke dauke da iska mai yayi da karmami da ciyayi a ciki saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce ina rantsuwa da ita ma iska din wannan guguwa din wan nashirati nashran Allah subhanahu wataala a karo na uku yace ina rantsuwa da iska wacce ke kada girgije ya zubar da ruwa domin hadari da ke yawo a sama iska ke kada shi ta yawo shi yadda Allah ke bukata to wannan iska din ma da take kada wannan girgija Allah subhanahu wataala yace ita ma ina rantsuwa da ita wadansu kuma malaman suka ce a'a ainihin wan nashirati shi ma ana nufin mala'iku wadanda su ne suke kada girgije din wadanda su ne suke kora iska din in sun kora ta sannan ta kora girgije suka ce su ma nan za ta iya daukar mala'ika zai iya daukar kuma iska din tsoranta wacce suke kora girgije Allah subhanahu wata'ala ya yi rantsuwa da ita wacce iska din bai kora girgije ko mala'iku da ke kora girgije ya zubar da ruwa Allah subhanahu wata'ala ya ce wal fariqati farqa wal fariqati farqa nan kai tsaye malamai suka ce ana nufin alqur'ani domin shine alfariqati farqa shine wanda yake rarrabewa iya rarrabewa shine wanda yake rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya kai tsaye to shine fariqat an gane kaga duk wanda ya rike alqur'ani ya karanta shi daidai ka'ida ne a cikin zai ga gaskiya san tsabaranta kuma zai ga abin da yake ƙarya ne da yake kauce masa shi yasa sai malamai suka ce to alfariqat anan ana nufin alqur'ani to Allah subhanahu wataala yayi rantsuwa da alqur'ani kuma ce ayoyin alqur'ani domin su ne alfariqati farqa ko falfariqati farqa su ne masu rarrabewa bayan wannan Allah subhanahu wataala ya kare ni wata rantsuwa da falmulkiyati dhikra Allah ya ce ina rantsuwa da mala'iku wanda ke dauke da alzikra ina ce alzikra anan kai tsaye alwahyi ko kuma ka ce alqur'ani duka ɗaya ne an gane a shine adh-dhikra inna nahnu nazzalna adh-dhikra kaga Allah subhanahu wataala a can gurin kaga yace mun ne muka saukar da wa adh-dhikra ay adh-dhikra alqur'an ke to Allah subhanahu wataala a nan gurin da yace fal mulkiyati dhikra ina rantsuwa da mala'iku wanda suke dauke da wahayin da ake aikowa da annabawa saboda haka wannan shi ma yayi kaga Allah a nan gurin yayi rantsuwa daya biyu uku hudu biyar wani zai tambaya ya ce saboda me aka yi wannan rantsuwa har guda biyar abin zai zo nan gaba kaɗan Allah subhanahu wataala ya ce cewa shi wannan qur'ani din da aka rantsa da shi a ƙarshe shine fal mulkiyati dhikran mala'ikun da ke dauke da shi sai Allah ya ce shi qur'ani udran aw nusran ya kasance yankan hanzari ko gargadi yankan hanzari shine kada mutane su ce ba a aiko musu da wata aya ba an azabtar da su shi yasa kaga ya zama yankan hanzari shine uzran qur'ani yankan hanzari ne wanda ce ayoyi yankan hanzari ne ga duk wanda ya saurara da duk wanda ya ji an yanke masa hanzari da duk wani irin laifi da zai iya aikatawa ya ce bai sani ba cewa ba ke aw nusran ko kuma
ya zama gargadi ga wanda yake kokarin yin ba daidai ba. Kaga Qur'ani duka ne da wannan fassara da uzran aw nuzran yankan hanzari ne shi kuma gargadi ne shi ga wanda ke bukata ko wanda yake bukatar aikata abin da ya dace ga wanda yake zuwa dan aikata abin da bai dace ba a gaya masa bai dace ba dai bari shine uzran aw nuzran. Allah subhanahu wa ta'ala ga dalilin da yasa yayi wannan rantsuwar duka sai Allah ya ce inna ma tu'aduna lawaqi'un, sai Allah ya ce lalle abunda aka awar aka yi muku alƙawarin sa lawaqi'un mai zuwa ne ko mai wanzuwa ne ya faru menene aka yi muku alƙawari sai ka ce fa ina ja'atu ko ka ce asakha ko ka ce abamatul kubra ko ka ce idza zulzilatil ardh zalzala ko ka ce yawma tazhalu kullu murdi'atin amma arba'at wa tad'u kullu zati hamlin hawlaha duka dai ne an gaya wannan a takaice ka ce kiyama shikenan duka su ita ce mai wannan sunan da na dinka kawo wa wajen guda biyar sannan ita ce alkiyama nan kuma ita ce wanda Allah ya ce inna ma tu'aduna lawaqi' abunda aka yi muku alkawari to mai wanzuwa ne ma'ana zai wanzu zai faru kiyamar da nace muku zan tasa sai na tashe ta shine abunda Allah yake cewa ya Allah ya ce fa idan nujumu tumsa kiyamar za ta tashi a daidai lokacin da ka tafiyar da hasken taurari idan aka tafiyar da hasken taurari domin kiyama za ta tsaya a daidai lokacin da taurari hasken su ya dishashe Allah ya tafiyar da shi ba Allah yake cewa wa idza sama'u furijat idan na buɗe sama sama ta buɗe gaba daya ta zama kofofin mala'iku kaga suna saukowa daga gare ta shine wa idza sama'u furijat Allah ya ce wa idza jibalu nusifat idan duwatsu Allah ya ce na tafiyar da su ko na nike su suka koma kura baka ganin alamun akwai su a da Allah ya ce to idan kaga wannan wa idza rusul inqitat ko kunqitat idan aka zo da annabawa a wani lokaci wanda yake aka auna alƙawarin zuba da su wannan wanda zai ce to wani lokaci ne wannan sai Allah ya ce yi ayi yawmin ujinat a wani ne wanda aka yi alƙawarin zuwan sa shine za a zo da annabawa din shine fa nas'alanna allazina ursila ilayhim wa la nas'alanna al-mursalin yinin da Allah zai tambayi mutanen da aka aika annabawa kuma zai tambayi annabawa din shine yawmin ujinat ranar kiyama kenan. Allah subhanahu wataala bayan ya faɗi wannan yace yawmin fas a wani ne mai karanta ba na a wani ne wanda aka yi alƙawarinsa na a zo da su annabawa ɗin shi ne yinin kiyama. Allah sai ya fassara wani yini ne ya ce liyaunin fas wani yini ne wanda yake yini ne mai rarrabewa shi ne alfas alfaslu an gane mai rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya mai rarrabe tsakanin musulmin kirki da musulmi ba da gurgurin ɓaɓɓe shi ne yaunin fas ranar kiyama kenan. Allah ya ce wa ma adraka ba yawmul fasli ko ma yawmul fasli mai ya sanar da kai abinda ake nufi da wannan yawmul fasli din kenan mai ya sanar da kai mai ake nufi da ranar kiyama din. Allah ya ce wailun yawma idhil lil mukazzibin azaba ta tabbata a wannan rana lil mukazzibin ga masu karyatawa na alam yuhlikil awwalin thumma nutbi'uhumul da waɗanda suka karyata ko da wanda suke karyatawa game da ayoyin Allah. Allah ya
ce alam nuhlikil awwalina ba mu muka halakar da mutanen farko ba mutanen farko da suka yi kangara suka gagara suka yi abin da suka gama aka ce ba mu muka halakar da su ba wani zai ce su ne mutanen farko adawa saudawa gaba ɗaya da gayyarsu irin su fir'auna waɗannan su ne Allah ke kira al-awwalina an gane Allah ya ce to waɗancan ba mu muka halakar da su ba a lokacin da suka yi nuna cewa su sun gagara Allah ya ce mu muka halakar da su mukai maganin su ba ta ganin alamun abin su Allah ya ce kun bar mutu da irin mun akirin sannan kuma za mu ga bayan waɗancan mutanen farkon da mutanen ƙarshe kangarun irin su ma'ana yadda muka wa waɗancan haka za mu wa mutanen da za su zo a ƙarshen zamani idan suka aikata irin aikin su bayan mun wa yace Allah ya ce kun bar mutu da irin mun akirin za mu bayan su mu kibatta waɗanda suka yi aikin irin nasu cikin mutanen ƙarshe Allah ya ce kadhalika naf'alu bil mujrimina kamar haka ne muke aikatawa ga mutane ko ga manyan mutanen da suke azzalimai ko kace fajirai ko kace fasikai ko kace mutanen banza Allah subhanahu wataala ya ce wani yawma idil lil mukazzibina azaba ta tabbata a wannan rana ga mutanen da suke karyatawa Allah ya ce alam nukhlukum ko nakhlukum min ma'in mahin Allah ya ce ba mu ne ba muka halitta ku ba mu muka halitta ku ba daga wani ruwa a wulaƙantaccen ruwa shi ne min ma'in mahin ba mu muka halitta ku daga wani wulaƙantaccen ruwa ba wani zai ce wanne ne wulaƙantaccen ruwa wulaƙantaccen ruwa shi ne ruwan mahin wanda kuma kai da kanka daga jikinka in ka mutum ya daga a jikin kayan ka kana kokarin ya za ka wanke inda wani zai shafa maka a jikin rigarka in ko da mutum jikinka ne wataƙila ba za ka amince ba za ka ga kamar ya maka wulaƙanci kuma shi ne ruwan da Allah ya amfani da shi wurin halittar da Allah Allah ya ce ba mu muka halitta ku daga wannan ruwa ba wanda ku da kanku kuna kyankyamin wannan ruwa ne kaga a lokacin da aka halitta ku daga wancan ruwan to menene muke kuma yi menene na a ce ku yi abin da ya kamata ku ci menene na yi wa Allah kanga wanda shi ba a halicce shi ba bai halitta bai haifa ba kuma ba a haife shi ba wanda yake a haka kai kuma da kake a wancan tsari yaushe ne za ka yi wani girman kai na wani kantarewa a gaban Allah shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce alam nakhluqukum min ma'in mahin ba mu ka halitta su daga ruwan da yake wulaƙantaccen ruwa shi ne ruwan mahi wata aldamu fi qararin makin shi mutum muka sanya shi a wani guri tsararre a wani tsararren guri shi ne qararin makin tsararren guri malamai suka ce mahaifa ke domin mahaifa guri ne tsararre wanda yake Allah subhanahu wataala a kokarin da ambace shi da guri ko ka ce dufai guda uku duhu kan duhu ko ka ce riguna kwaya bayan riga ta farko ta wannan ta jikin cikin mahaifiya a ciki ita kanta mahaifa din akwai wata riga da Allah ya ba mahaifa din bayan rigar ta take ta rufe mahaifa a cikin mahaifar inda dan adam ke kwanciya Allah ya ƙara lallabe wurin shine gida kan gida kuma a cikin gida Allah ya ce a haka muka san ya ku a cikin wani sararran guri kaga bayan wancan wurin da mutum ya zanna a haka Allah ya sarar ruwa a cikin wannan gurin kaga ya kamata Allah ya tsora sa ya kamata a bauta masa Allah subhanahu wataala ya ce ila qadarin ma'lum da muka sanya shi a wani guri sararre izuwa muka kaddara shi ko muka kaddara izuwa wani lokaci sananne malamai suka ce lokaci sananne a nan shine muka ce wata shida inda ake haihuwar dan adam ke suka ce ga wata ne da aka ga wata shida ana iya haihuwar mutum wata shida wata bakwai wata takwas har zuwa ta duka mutum halittar sa ta ce ana iya haifar sa a wannan lokaci ila kadarin ma'lum da kenan izuwa wani lokaci wanda muka kaddara sananne wanda yake daga wannan dan adam zai fito zuwa ga duniya Allah subhanahu wataala yake cewa fa qadarna fa ni'mal qadirun waccan kaddarawa din da aka ce ila kadarin ma'lum Allah ya ce mun ne muka kaddara ba wani kaddara ba wani hukunta ba mun muka hukunta Allah ya ce madalla ko fa ni'mal qadirun fa qadarna fa ni'mal qadirun Allah ya ce mun muka kaddara kuma madalla da masu kaddarawa ma'ana kada madalla da shi Allah yake domin shi ya kaddara kuma ya yi kansa domin shi ne abin da Allah ya ce madalla da masu kaddarawa Allah ya ce wani yawa izin lil mukadzibina azaba ta tabbata ko ta tabbata a wannan rana lil mukadzibina ga masu karyatawa ga masu karyata dukkan abin da aka zo da shi na Qur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wataala sai ya ci gaba da bayani ya ce alam naj'alil ardh أرض خفاتا أحياء وأمواتا
Allah subhanahu wa ta'ala yace alam naj'al al-ardha kifatan wai ba mu ne muka sanya kasa ta zama matattara ba matattaran leda ko matattaran yayi a'a matattara sai Allah ya bada amsa wace irin matattara Allah yace ahya'an masu rai ku kenan wadanda kuke da rai wadanda ku yanzu ake jira da wani irin aiki za ku yi da kai Allah yace ita kasa din mun sanya ta ta zama matattara ita shine kifatan matattara ta suwaye Allah yace ahya'an mutanen da suke da rai wa amwatan da wadanda suka mutu ai kasa matattara ce gurin masu rai da matattu gurin masu rai suna yawo a sama matattu kuma in sun mutu daga ku kuke rama da kuma da gurin da za ta kasa din kaga a shirke a kasar kowa yake Allah yace bayan wannan ga wasu abubuwan da na sa a cikin kasar din dan ta tabbata matattara Allah yace wata anna fiha rawasiya shabikat wa asqaynahu quwwata anna fiha rawasiya shabikat Allah yace a cikin kasa din na sanya duwatsu wadansu irin duwatsu dogwaye su ne shabikatin Allah yace wa asqaynahu ma anfurata Allah yace sanan na shayar da ruwan dadi ruwa wanda yake in mutum ya sha yana limshe ido saboda dadi da karfi Allah yace ni na shayar da ruwan dawa bayan na sanya duwatsu dan me me yasa aka saka duwatsu a ayoyin da muka karanta a jiya ko shekarun jiya Allah ya nuna mana duwatsun ya sanya su zama me turka su zama turki na so hana kasar motsawa kar ta motsa ta kibar da mutane Allah ya ce wannan shine aikin da duwatsu din suke yi sannan a yau Allah kuma ya ƙara ya mana cewa ya sanya su su zama dogwaye kada su kafa take nan su kafe ta Allah ya ce kuma bayan wannan waja'alna kuma wa asqaynakum ma'an furata Allah ya ce na shayar da ku ruwan dadi sai Allah ya ce wailun yawma idin lil mukazzibina azaba ta tabbata a wannan irin lil mukazzibina kama su kan ta ayoyi Allah na in talibu ila ma kuntum bihi tukazzibun in talibu ila dhillin fi thalath shu'ab la dhalilin wa la yughni min al-lahab innaha tarmi bi sharrin kal-qasr ka'annahu jimalatun sufur waylun yawma'idin lil-mukadzibin Allah subhanahu wa ta'ala game da su maƙaryata din dai waɗanda suke ƙaryata ayoyin Allah Allah subhanahu wa ta'ala a ranar kiyama yace ga abin da zai yi su in taliku ila ma kuntum bihi tukazibun in taliku ku tafi ku din maƙaryata din waɗanda kuke ƙaryata ayoyin Allah Allah zai ce musu in taliku ila ma kuntum bihi tukazibun ku tafi zuwa inda kuke ƙaryatawa ina ne inda suke ƙaryatawa shine suna ƙaryata bai wuta bai aljanna domin dukkanin tataccen arne bai yadda bai wuta bai aljanna sannan a cikin masu rai cewa su masu imanin ne akwai waɗanda Allah ya zarga da su ma ba su yadda da wuta ba ko aljanna kamar masu cin hakkin marayu kaga Allah ya bayyana waɗannan ba su san ko ba su yadda da tashin kiyama ba domin in sun yadda ba za su taɓa ba to irin waɗannan Allah zai ce musu in taliku ku tafi zuwa inda dama wanda yadda abin shi ba ina ne shi ne wata jahannama Allah ya sare Allah ya ce in taliku a kira na biyu ko a kora ta biyu Allah ya ce ku tafi ila dhillin dhi thalath shu'ab ku tafi inuwa wata inuwa mai harshe guda uku me ake nufi da inuwa mai harshe uku malamai suka ce abinda ake nufi ranar kiyama wutar jahannama tana fitta hayaki amma hayakin zai fita ne harshe guda uku ɗaya na ɗaya nan ɗaya ta tsakiya haka harshen wutar jahannama ke hayakin take shine dhi thalath shu'ab ma'ana harshe guda uku na wutar jahannama Allah ya ce ku tafi wannan wurin Allah ya ce la dalil wannan harshen da wutar jahannama ba inuwa ba ba inuwa za ka ga kamar hayaki ne kamar ya nuna daga kamar abin inuwa Allah ya ce ba inuwa wa la yughni min al-lahab Allah ya ce kuma ba zai baka maganin harshen wutar ba ai ya san harshen wutar ko ni kuma zai yi edo ga wutar can amma shi yana tarnasi yana tabowa kamar zai kama ka Allah ya ce bayan ba inuwa a wurin kuma sannan ba zai yi maganin harshen wutar ka ya taba kuma nan za a kula ga dai kai akwai mutum guda ne ke to to saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa innaha tarmi bi shararin kal qasr ita jahannama Allah yake tana jifa innaha tarmi tana yin jifa da me bi shararin ko bi shararin kal qasr da wannan abu ina irin wannan abu da mutum
ta kai tarnatsin ta to tana yin jifa da irin wannan tarnatsin Allah ya ce tarnatsin ta ita shine kal kasri shine kamar kan daki an san kan daki gurin wannan jin kadin na saman daki irin wanda in ka gano shi daga nesa za ka gano an kira kan foto din ka ba wani irin kan daki da ba a gano a'a kan daki da daga nesa za ka hango alamun gashi an yi shi har wasu malaman ba su ke mutuntawa da kamar irin ga daki da irin rufin kan sarki din da wanda daga nesa za ka gano irin tsini-tsinin rufi din suka ce to wannan shine Allah ya ke rufi da kal kasri irin wannan idan ba mu gane ba sai Allah ya ce ka annahu jumalatun sufur Allah ya ce shi ga wata kwacin sa kamar bakin rakumi ne katon bakin rakumi kamar wanda shi ne tarnatsin jahannama da shi ne take jifar ya cikin ta da shi ne take jifar maganar da Allah ya ce musu in dalku ila ma kuntu bi tukazzibun da yin wannan kaga yanzu kan mutunta za ka wannan dan tarnatsi dan kadan yana dan tashi ya fuska to na jahannama ya kai jifar rakumi ta Allah Allah ya sare mu ita Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wayin yana izinin mukazzibina azaba ta tabbata a wannan yini irin mukazzibina ga masu kalle ta ayoyin Allah na hada yawmu la yantibun wa la yu'dalu lahum fayajjalun wayilun yawma idin lil mukazzibin hada yawmu al fasl jama'naakum wal awwalin subhanahu wa ta'ala yake cewa haza akan dai mutanen da suke waɗanda ya ɗan mutanen Allah ya ce haza yawmu la yantiquna wannan shine yinin da ba ku da wata magana a cikin sa ma'ana ba za a ba ku dama ba ku ɗan muta ko su ɗan muta ba ku da wata damar yin magana shine la yantiquna ba wani abu za ku iya faɗa domin duk wani bayani an muku ko kuma suwa to kuma yanzu me za ku faɗa ko za su faɗa amma dai akwai kuma inda Allah subhanahu wa ta'ala ce za a ba su damar su magana mai yasa kuka shirka za su ce wallahi rabbina ba ku na mu shirki wallahi Allah ba mu shirka ba za su rantsa ga baki amma bayan su rantsa za a zo musu da abin da suka yi shirkar a kansa za a zo musu da kayan shirka din a zo musu da majiji da talabijin a lokacin da suke shirka din a haska musu kaga kariya ta kare ki amma dai anan Allah ya ce a wannan rana la yamkununa ba su da damar yin magana kuma ba a ba su dama ba Allah ya ce wala yu'zanu lahu Allah ya ce haka ba za mu ba su izini ba ba za mu ba su izini ba fa ya atazimuna ballantana ba su kare kansu su kariya ballantana ba su ce wai ai kaza ai Allah annaba ya mu ba su same mu ba ballantana ba su ba Allah ya ce duka ba za ma ai wannan ba ballantana ai wani cacan baki Allah ya sare mu Allah ya ce wala yu'zanu lahu ba za mu ba su izini ne magana ba fa ya atazimuna ballantana ba su kare kansu Allah ya ce wai idan mu yi mukazzibina azaba ta tabbata a wannan rana ga wadanda suka kasance suna karyata ayoyin Allah Allah ya ce hala ko karanta ba Allah ya ce hala yawmul fasli Allah ya ce wannan shine ranar warwarewa ranar kiyama ce shine ranar warwarewa tsakanin karya da gaskiya Allah ya ce jama'nakum wal awwalina ku mutanen yanzu da mutanen karshe da mutanen farko Allah ya ce jama'anakum za mu tattara ku wal awwal da na farko za a tattara na farko a tattara na karshen Allah ya tattara mutane ga abin da Allah ya ce Allah ya ce fa in kana lakum kaydun idan kuna da wani makirci da za ku iya kullawa in kuna da wani karfi in kuna da abin da za ku Allah zai gaya wa ya mutawa bayan ya tara su na farko da na karshe Allah ya ce fa in kana lakum kaydun idan kuna da wani kaiti idan kuna da wani karfi in kuna da wani dabara fakiduni Allah ya ce kuma Allah zai tsaya gaban su ya ce idan kuna da wani dabara wani kaiti wani sharri wanda a duniya kuka da kullawa wanda suka bi ne saboda kafa in yanzu kuna da shi Allah ya ce to ni kuma suna da shi ba su da shi wannan shine abin da Allah zai gaya wa mutum ya ce fa in kana da kun kaidun fakiduni in kuna da wani kaiti da za ku iya yi wani kullum ba tun shi Allah ya ce to ni kullum ga ni ba su da shi Allah ya ce wai ni yau izinin mukazzibina azaba ta tabbata ga muta a wannan yini ga wadanda suke karantawa na innal muttaqina fi bilalin wa uyun wa fawaqi'a mimma yashtahun qulu washrabu wa
subhanahu wa ta'ala ya kai magana da muta anan ya kai magana da mutanen kirki ɗan aljanna Allah ya ce innal muttaqina fi zilalin wa umur hakika mutanen kirki hakika masu imani Allah ya ce fi zilalin wa umur suna a cikin wata inuwa wacce take wa ayyuni take da idaniyar ruwa a cikin ta an gane wacce take da idaniyar ruwa wanda ruwan ke kulkula su sha su more Allah subhanahu wataala ya ce wa fawaqiha mimma yashtahur bayan idaniyar ruwa take cikin wannan inuwa din da kayan marmari daga cikin irin kayan marmarin da mutum yake marmari an gane kayan marmarin da ake marmari dan haka Allah ya ce wa fawaqiha mimma yashtahur fawaqiha daga kayan marmari ke sannan kuma wannan da ake marmari domin akwai kala kayan marmari da wata kike kai baka marmari wani na marmari to su kayan marmari gidan aljanna kayan marmari ne wanda kowa ke marmari duk wanda ya gan su yana marmarin su babu irin wanda zai gan su yana kaman baya marmari jinsa Allah ke cewa to su wadannan lallai kayan marmari ne irin wanda ake bukatar su a lokacin Allah ya ce kulu zai ga wa aljanna kulu washrabu hani'an ku ci ku sha kuna masu farin ciki bi ma kuntum ta'malu saboda abin da kuka kasance kun aikata a duniya saboda aikin kuna alkhairi shine kulu washrabu hani'an ku ci ku sha kuna masu farin ciki bi ma kuntum ta'malu saboda abin da kuka aikata na alkhairi shi yasa kuma ku ci ku sha Allah subhanahu wataala ya ce inna kadhalika najzil muslimina kamar haka ne muke sakata ko muke sakawa mutanen kirki da irin wannan abubuwan Allah ya ce wa illa yawma idh mukazzibin azaba ta tabbata a wannan irin ranar kiyama din lil mukazzibin da mutanen da suke karyatawa ga ayoyin Allah na qulu wa tamajjahu qalilan innakum mujrimun ha wa illam yawma idh مكذبين وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون ويل يومئذ للمكذبين الله سبحانه وتعالى bayan ya ce azaba ta tabbata a wannan ginin lil mukazzibin ga mutanen da suka kasance suke karyatawa Allah da kan wuta kuma anan sai ya ce kulu watamattu a duniya ce ɗan wuta ko mutanen banza Allah ya ce ku ci ku sha ko ku yi wata wata ku ci ku dan ji daɗi kalilan an gane domin jin daɗin duniya kalilan a duniya mata'un kalilan jin daɗin duniya komai ko kai ne shugaban ƙasa ɗan ƙarami ne ɗan shekaru ne ɗan awowi ne ɗan lokaci ne daga ya ƙare ka koma gidan jiya shi yasa Allah ya ce to ai wannan kullu wata wata wannan duniya ke ku ci ku sha ku mabarnata a duniya amma kalilan ko ku ci ku dan ji daɗi kalilan dan kaɗan ne jin daɗin ba da yawa ba innakum mujrimun domin kun kasance mutanen banza su ne mujrimun ne ke ku ci ku sha dan kaɗan a matsayin ku na mutanen banza a matsayin ku na asharare a matsayin ku na marasa mutunci ku ci ku sha dan kaɗan ku dan ji daɗi kaɗan kafin wani lokaci wanda in ya zo za ku yi da na sani Allah subhanahu wa ta'ala ya kuma cewa wa illam yawma'idhin lil mukazzibina azaba ta tabbata a wannan gini ga wadanda suke karyatawa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa idza qila lahum irka'u la yarka'una idan an ce musu su yi ruku'i ba sa yin ruku'i ma'ana in an ce su yi sallah ba za su yi sallah ba in an ce su bi Allah ga yadda Allah ya ce a masa aiki ne ba za su je ba za su ba kaga wannan kai sai ba da suka ce ana magana da kafirai wadanda ba sa yin sallah waɗanda babu ruwan su da sallah ba su hada hanya da ita ba shi yasa malamai suka ce dukkanin mutumin da baya sallah ko da yayi kalmar shahada sa ba za ta masa amfani ko ba duk wanda baya sallah domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya tantance hadisi ya bayyana cewa bambancin mu'mini ko bambancin musulmi da wanda ba musulmi ba sallah sallah kuma ba da baki ake yi ba kwana sallah da baki mutum kawai yana da baki shi ne sallah ne shi yana sallah wannan maganar banza ne sallah aiki ne shi yasa Allah ya ce innal ladzina amanu wa amilu salihat shi yasa Allah ya ce aiki nagari alladzina amanu amanu kaga alladzina amanu innal ladzina amanu wa amilu salihat imani kaga suka furta kalmar shahada kenan da baki kuma wa amilu salihat aikin su ko gaban su suka tabbatar cewa sun yi aiki ma'ana sun yi aiki da gaban shine sallah shine wasu abubuwan wanda suka bada wannan
salla zikiri karatun qur'ani duka wannan wasu ayyuka ne da ake yi da kabbai gaba daya amma maganar baki kadai ba ta sa mutum ya fita daga cikin wannan Allah subhanahu wataala ya ce wa idza qila lakum murkab idan an ce musu sujuda ba sa yin sujuda in an ce su ruku ba sa yin ruku ba na an ce su salla ba sa yin salla duk wanda ya ce ba sa yin salla ba ya salla ba makawa tare zai tashi da irin wannan mutanen da Allah yake ta dauko azaba a kansu Allah ya tsare Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wailin yawma idin lil mukadzibina fa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minun Allah ce ga wani zance ne bayan shi za ku yi imani wannan wanne ne da aka ce zance ne dan gurin malamai suka ce ba adamin zai koma da dinin zai koma kan alqur'ani domin a kansa ne ake yin magana domin shi ne cikakken shi ne bayani shi ne labarin da ya fi kowane labari shi ne zancen da Allah yake nufi a nan wannan hujjar shi ne hujjar da wani zai iya rikewa a matsayin zai yi amfani da ita cewa hadisin annabi ƙarya ne haka wannan bai zama hujja ba wannan bai zama dalili ba domin duk inda ƙur'ani yake duk inda ayar ƙur'ani take tafiya tana tafiya ne tare da hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam sannan bayanin ta fita daga gani ba dan in an karanta ayar ayar da aka fassara ta ba malamai suka ce abu na farko idan ka koma kalmar shahada idan ka ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam wannan ba shi ne kalmar shahada ba to tun da kamar kada zuwa nasi aya 2636 babu aya guda ɗaya wacce kai tsaye ta kawo kalmar shahada gaba daya babu in kuma akwai ya kamata ta kawo aya ta zo ta koyar da kalmar shahada a ina aka samu karbar shahada an samu ta karkashin hadisan da kake karkatawa karkashin hadisan da kake ganin babu su waɗanda tun a cikin Qur'ani Allah subhanahu wataala yayi ishara da zuwan su na hadisai kamar yadda kai ma da kawo ka maka da wannan aya din wasu ayoyi kake waɗanda kace ishara suke ga ba ai da wannan ba ayoyin da kai sai suka fara yin ishara dangane da hadisi Allah subhanahu wataala ya ce kama arsalna fiikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkikum wa yu'allimukum alkitaba wal hikma sayadin nan gurin ba ma sai ka ji wa yu'allimukum ma lam takun ta'lamu ba wa yu'allimukum alkitaba wal hikma kana qur'ani ba balanci Allah ya ce kamar haka ne muka aiko muku banzo an gane ya dan me zaka je ku ki koyar da ku addini ya sanar da ku koyar da ku ne koyar da ku ilimi na me alkitaba ilmul littafi alkitab kuma shine alqur'ani domin Allah subhanahu wa ta'ala ya kira shi da alqur'ani alif lam mim zalikal kitab hada alkitab alqur'ani Allah sai ya ce wal hikma da kuma hikma da wani hikma da ai hikma da ba wai suka ce alhadis shine hikma da bayan qur'ani da annabawa su goda annabi sallallahu alaihi wasallam zai koya muku gane ya fassara to akwai alhikma akwai warwar bayani to shine hikma da warwar bayani yadda kanka ba zai kulle ba akan abin da wani idan ba ya maka bayani ba kanka zai kulle Allah subhanahu wataala ya bayyana cewa zai aiko annabi wa'innan abubuwa ta saboda haka to dan me zaka jahilci kanka dan me zaka je ka kwaku mai kanka ka dinga ganin cewa in ba kawo kasa irin Najeriya ba mu irin da ba kasar da ake yi mu irin wannan labari irin kawai wani zuwa ya ciki ya ce ya muke da wannan aya din duk wani hadisin da kanka ya yi ya rusa ayoyin Qur'ani ko yasa ko yana son ya ji dadi saboda kullum yana son ya ja tawaga yana son ya ja mutane yana son mutane su imani da shi in ka tambaye su kace to shikenan kun ce ya aka yi ai akwai sallah a sallah a Qur'ani aka kawo ta a cikin hadisi aka sallah sai su gaya maka ai Allah ya ce aqimu salata bi dhulukil shamsi li dhulukil shamsi ila nasakil layli wa Qur'anul fajr innal Qur'anul fajr kana mashhuda sai su gaya maka sai su gaya maka wannan ayat sai ka ya ta sun gurata a inda bai kamata a ce an sa ba an ce a ɗin salata da duk kishin sai su ce sallah azhar san an yarda ila da suka lalle sai su ce maka magana ba insha Allah wa qur'an da kuma sai maka sallah asuba an yarda in ma tana nuna ne akan wannan to ita sallah ne guda nawa kace ko kullum an ce a sai da sallah guda nawa guda nawa kuma in kuma ka ga wannan abin bayani sai su ce maka eh ai in ka ce haka Allah subhanahu wataala a cikin suratul fatir ya ce alhamdulillahi fadil samawati wal ard ko kuma kace Allah ya ce sai kuma sai maka Allah ya ce uli ajli hatan masna wa salata wa ruba sai su ce wai masna ko masna sai su ce maka sallar
sallar asuba kenan ba ba sallar asuba sai su ce maka magriba ko waruba sai su ce maka duk sallar da kake a gurin takin jiya wannan kuma magana ne mai kwaki a cikin suratul fatir Allah ya yi magana malaiku Allah ya yi magana akan malaiku da yake aikowa Allah ya ce a malaikun nan wani ina masa hukunci yana zuwa da hukunci guda biyu Allah ya ce wani hukunci guda wani hukunci guda inji Allah malaiku domin ta ce uli ajli hatta masna wasna zawa kuma kuma ce alhamdulillahi fa'idil samawati wal ardi ja'ilil malaikati rusula kaga wannan ko wanda baya jin darauci ya san kuma da malaika Allah ya ce masna su malaikun nan Allah ya ce ina suna zuwa da fuka kai ko ina masu buke na wuce na halin da su buke biyu uku ko hudu kawai sai wannan zuwa wai ai ta sallama yake ne saboda kurin yana zuwa ce kawai da bai yi izin ba da mun ne ko kai duka hadisi ne kan yayi kaga wannan rashin mutunci wannan ba laifi bane wannan karkata ko mutane ne wannan bandarewa ne saboda haka duk mutumin da zai mutunci ce ce bai da hadisi ba karkata ka da ba ta ba ta kasa zo kira Aisha kace to mukai duk hadisin annabi mun ga kana sallah ai na ka samu mota ya ake da kana ku wai ko mun yi ake don tsarawa wai ko mun yi ta ake sujada bayan an gama sujada kace a sujada me kike karantawa inda fara maka yana attijatu lillahi azzakar zai ce a cikin qur'ani ga ya maka ayat da aka koyar da su ta iya gaba da kada mu yi sai kawo sai kace masa Allah ya ce inna la wa malaikatu yusalluna ala nabi ya ayyuhan ladina amanu sallu alayhi wasallimu taslima Allah ya ce kuma ko kai imani ko Allah da kansa shi da malaikunsa sai ya annabi salati ya kuma da kuka imani ku wa annabi salati to sai kace masa kai kana annabi salati kace maka sai kace ya yake ka san dai cikin qur'ani babu aya da ta ta koyi ta ke salati annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi da ta ce ga sha cikin tabin na annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai suka tambaye shi ya rasulullahi hadisin nan duk wanda yake da gaba yanzu za a buga mai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sahabbai suka ce ya rasulullahi mun san yadda za mu makka sallama amma kaifa nusalli alayka abu da sai da makka salati ya ce ko ni ku ce anan annabi ya koyar da su salati anan ne aka samu asalin yadda aka yi salati da annabi sallallahu alaihi wasallam da bakin sa wai albarka kana hadisi ke amma ba yadda za a yi ka zo ka ce za ka yi addini ba tare da ka hada ayar qur'ani da hadisi ba ba tare da ka dauko ahadin kawaidi ijmawi askari ka cakuna ka ce wai addini za a yi ba shi sa abin da zai baka babaki bai makon sa hawa hanya sai ka ga ba su da wani katabus na irin addinin da suke gurin koya mutane abin da zama ce ba su da katabus za ka ga hatta sallah ba su yi shiga cikin mutane su sallah saboda ba su yarda da su duk mai irin wannan addinin ba zai shiga cikin mutane su ba domin da kansa domin yana ganin addinin ku yana ganin na kafirci ne wanda kuke gurin kun fike da hadisi shi ai ya kai da sauran da wanda ya da hadisi ne shi kai da suke wanda kuma duk wanda bai da hadisi ne ko shi hadda sabawa ce ba domin a hadisi aka zama kuma shi hadda ba Qur'ani duk inda zai zaka ya shiga ya fita Qur'ani wallahi bai ya kawo inda aka ce in ya ce da kuma ai zo ba sa karba shahada to ba ya shahada bai sun nasa ba ba sai ka ba sun nasa ba shi ya san inda yake saboda haka wannan abin da yasa an zo daidai kawai da ya kamata a wurin da mutane kuma a takaice jama'a tun da wannan lokaci mun ci mu ko biya in an ce wai hadisin da suke tarkici suke ce ba su yarda da shi ba ƙarya ce hadisin nan fa annabi sallallahu alaihi wasallama da kansa akwai lokacin da sahabbai dukkanin abinda annabi ke faɗa sai suke rubutawa irin su Abu Huraira wata rana sai ya hana su ce ku daka za ta kunna domin abubuwan da nake faɗa na yau da kullum Allah bai ba ni izinin bayan Qur'ani ku dinga rubuta wani abu ba wata rana suna zaune tare da sahabbai da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu ina masu rubutun nan ina wurin da akwai da suke yawan rubutu a kan abin da nake faɗa sai ce gano ya ce daga yau na muku izini da abin da yake na faɗa ba ayar Qur'ani ba ne hukunci ba yi ci gaba da rubutawa kuma mu tambaye mu zan ga ku san min da rabar da ku tsakanin ayar Qur'ani da wanda yake ba Qur'ani ba shi kansa hadisi kala kala ne akwai hadisi wanda yake hadisin Qudsi wanda kai tsaye in malaika ta buri da zaka annabi sallallahu alaihi wasallam shi yake zuwa da hadisin Qudsi daga Allah kai tsaye Allah zai aiwe shi Allah ya ce masa wannan ba Qur'ani bane ba hadisi ne al-Qudsi kamar irin hadisin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko ta buri ya ibadi ya kubaina kullukum ja'ib kullukum kaza kaza kullukum kaza kaza wannan hadisi da bai tsawon da sai da kuma da ke kan ta Allah wannan hadisi ya san shi hadisi ne da tsawo wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake yi wa mutane bayani Allah ya tabbata wannan ba Qur'ani bane amma hadisi ne Qudsi
hadisi ne da Allah kai tsaye ya ga wa Annabi sallallahu alaihi wasallam Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mutane akwai kuma hadisi wanda yake daga Annabi shine yayi bayani kan hukunci kan sarki ko alwala ko sallah lokacin da mai rakan wannan sallah yayi rakan wannan sallah ta bayan lokacin da ya yi zai ga ya jara ta ta ina kai rakan wa ya kamata ka yi ka ku ka yi ka to ba an da kuma sai ka yi ka yi da ta dawo a bari ko ba ji ina za ka je dole sai ka kuma su tabbata ka ba ka so wannan ta ta ba wannan na ji wani a cikin sai da cewa ai an hannu ba ta ji ba kawai ne ba hantar ba ne ismaul ba hantar ta irin wannan ne ce ta kace anan ungwar da je ka ba suna nan kuma suna wannan ne kuma inda na ji ba kuma wallahi tallahi a gida ce ta mata sine a gida ce ta kuma ko haram a gida ce ta muta nan banza a gida ce ta musu mutunci ba dole a faɗa mutane domin an zo kawai babun sara bai kun ji ba za ku rubuta da ruwa ko ta an zo ne dai wurin da ayi da suke amfani su ce ai Allah ya ce ba ayi hadisi sahabban ba su rubuta ka ba babu sahabban da ya fahimci wai wannan aya din tana nufin kar a ga hadisi in ba ayi Qur'ani ba ga su Abdullahi bin Abbas ana ga su Abdullahi bin Umar ga su nan ga su Abu Musa al-Ashari ga su Abdullahi ibn Mas'ud ga wannan da musu a nan gurin da kuma kace kace ba wanda ya magana ba kuma ba wata take kama da wannan ayatu na nuna ba ruwa kuma da hadisi kawai ko ayatu ayi kuma idan ka zo ka ce su karanta ku Qur'ani ni wanda ka saki jinan ku wanda suka ce su karanta hadisi ba su Qur'ani na rantsi Allah ba wanda yake bi aya ɗaya ne ba ku cikin su wanda yake bi aya Qur'ani ba ya da ba ku shi kuma idan ce ka zama ni zan tunkare su ce in yayi sai ka yi amma ka zo kana fara da abin da kai ba za ka yi da kawo shi yasa mutum idan harkan addini ba harkan kawo kawo bace Haji ya sai mun mashin ni ma na iya in dana ba haka ake addini ba Haji ya sai mun okada Haji ya sai mun keke na fe eh mana da kawo titi kai an an mun buje da kai kai za ka asali so yi ke ka zama dan gari amma addini ba a yi haka addini ana nutsuwa a je a zauna gaban malaman Allah a tambaye su a koya maka ba girman kai amma mutum ko ya dan je ne kina ya yi izin goma sa ko izin biyar in ya shigo cikin mutanen da yake tsammani wata gida da kuma wanda yake da izin biyar ko uku to shi kira sai kawai da kuma dawo da dawo ya fara wannan ta zuwa ta shigo kuma dole wai sai an yanta haka kuma ba ta dinga ba ba mu wanda yake da hankali a cikin da tsani ya rayu a cikin kasar Hausa a cikin garin da akwai malamai ya taba jin malaman da suna ce masa wannan ayar tana nuna wa tana nuni ga ba ruwan kowa da hadisi sai ayi Qur'ani ba mu wanda yake wannan amma in ka tambayi mu bayan bayan ka in ka tambayi mu guraren da sirrai da mutane sai ka same su suna biya mutane ai Allah ya ce fa bi ayyi hadithin fa al-mu'minu don hakan su ga wannan zance ne za ku imani bayan shi ka ga wannan magana ce wani Allah subhanahu wa ta'ala cin da bayan shi ya ku da zina amma Allah yake cewa a aya kai sai idza tanabatu fi shay'in idan kun saba akan wani abu farduhu ila Allah ku koma zuwa ga Allah wal rasul to ina ne Allah ce ku koma ga Allah ina ce Qur'ani ko an da kake tunsa ba ko dai wai Isra'ila min zaji Allah da kake tunsa ba sanna eh ko kuwa an ji da kake farduhu ila Allah ku koma zuwa ayoyin Qur'ani wal rasul ku koma zuwa ga annabi ya faɗa ni annabi ne annabi ku yaya wannan ba hadisi ke ba ko da girman Allah ne ya mutuwa Allah ba shi sa Allah ka ga ya kuma magana yace fa in tanaza'atu ba gaskiya mutane suke so ba ko kun ce ba ayi hadisin ba da mutum da shine ba mun mutum da hadisi sai Qur'ani to yanzu mun saba da ku mu mun ce ba ne to sai Allah kuma ya faɗa cikin Qur'ani yace fa in tanaza'atu bi ta mun saba akan wani abu dan hukuncin Allah sai Allah ya ce ko duhu ni Allah ku koma zuwa Qur'ani wa rasul ku koma zuwa hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah bai sai Allah sai yace in kuntum tu'minuna billahi in dai da suke kun yi imani da Allah wal yawmil akhir ko kun yi imani da kiyama amma kan kuma aure mutum kuma idan ya zo ko kai ta kwai fara ba da suke yi ba ko kai ta kwai laje ka ko kai ta kwanci maka mutunci wanda kuma ba haka ake yi ba Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi muqabala tare da rukawa annabawan Allah kala kala Annabi Musa sun yi muqabala da Fir'auna da mutanen tsari da Fir'auna ya zo ya ce Fir'auna kai ba Allah bane akwai Allah yana da Allah yana sama shine yake kaza yake kaza yace kariya ne yace na ga aya dan nuna maka akwai Allah yace na mun aya ne ya aje sarda maciji ya taba yana yace to bayan wannan zai mai aya Annabi Musa ya sa hannunsa a cikin ummata sai ya zaro yace ga aya ta bu ya ga haske yace wannan sune aure hadin Fir'auna ka ga da ya ga an kure shi zai fara neman fada wannan shine kaida an kure haka Annabi ya suke haka Annabi sallallahu alaihi wasallam suke da mutane haka Annabi
cire da mahaifinsa ya zo ya faɗa mahaifin ya faɗa amma ba a kalamai na batanci ba kalamai na ladabi da biyayya tsakanin ɗa da mahaifi haka ya masa wa'azi ya masa wa'azi ba man bai yarda ba ya masa bayani iya wanda zai iya ya gaya masa ga wani komai da wani tantan haka ƙarshe da aka ƙware ba wani mai ya ce ta ya ce a kama ɗan ƙaruwar ta ja cikin shi kaga shi ne wannan shi ne ka'idar bar gaskiya da ka ga mutum yana faɗa ta koyi amma ka'ida in kana da wani magana akan yin akan hukuncin Allah abinda ake yi zuwa ake ba zuwa ake kai ta sake sake ba ba zuwa ake cin gurbin shayi da gurbin mutane ba zuwa ake tsara mutane na zaki yake a zuwa ake da kokacin kaza sai ka ce eh sai ce to abin da ka faɗa nan ba da yiwu me to dalilin da zai ce to dalilin da zai kawo maka aya ko ya kawo maka hadisi ko in bai da hadisi ba ya kawo maka aya akwai wanda a nan layin yanzu ba na ganin sa ya tashi ba za a shekara uku ni da shi kuka zo muke magana a nan shi ya ce shi karai ya tace mu shi ne da hadisi ba bai yarda ba hadisi ne karya ne ya ce sallah ba yin wata wuce a masallacin da mace duka ba a karba tabbas za a ke yi wallahi da kai fada na ce wata to me da yin ka sai ce yana da dalili amma in da gobe ina da na ce ai ai an ka yi mace wata yin da ta ne duba ina da duba da na dawo na sai ce to ai abin da yasa ya ce gobe da akwai malamin sa wanda da ma malamin ne yake son da hada kan shi wani magana wai ta waya haka duka wani kai da haka gobe shi mutunci da zo je kullum malaikun da in da zo je cikin kabari munkarin da nake suka masa da sai ce bari kira malamin sa waya ka duba wannan hukunci annan wallahi a rubuce shi wannan bai ka daya mun san mun haka shi annan kusa da babban da masu wannan mutane annan ya tsaya ba ya ma ce shi bai yarda ba aka muka duka da wani shi annan tun ma ko limanci ma da ya ga babban da wani annan ko wannan abu ne shi amma yanzu ya tashi haka ya kira malamin a waya malamin muka gaisa tsakani na da Allah ba wato da labarin ba malamin ya ce kai ne wanda aka ce mani magana da kai ne ya ce to mai hakuri nan da fara duk zan kira sai muka rasa wallahi har yanzu ban magana da shi ba har shi wancan ya tashi to ta yaya za ka dinga koyawa mutane addinin da wai in an dawo su sai su kira ka bai wala ne yana ruwa ka ba mutane yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su ta fara sa haka ake ni haka da kaida ka koyawa mutane da sallah ka koyawa mutane yadda zai yi azumi ka koyawa masa yadda sai ya kai zakka zai zakka a duk cikin Qur'ani da Allah ya ce wa kimu salata wa atu zakka babu inda Allah ya ce to yanzu kudin ka in ya kai miliyan da shi ne zakka wallahi a cikin ayatul Qur'ani ba ya nuna amma an ce ai zakka in ka zaka gane da wani yake mai isan zaka zakka sai ka koma rubutu ila ila rasul sai ka koma zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi an zaka gane zakka nawa ne ni sabunta zakkan kudi zakkan hazin zakkan dabbobi an zaka ce kuma ka zaka dinga yiwa ka zaka dinga hauka kai bari in ga yau na rasa da Allah zai zama ke tare da iyaka su fa a iya ba yau to zaka rashin mutuncin su in ma ta su tana jinin haila wai da wannan mutanen sai ta yi sallah ta yi azu ba abin da na musu su ba haka suka fara kai sai mun ce ai dukkan wanda maganganun da suka kawo da nan mai jinin haila ba za ta yi sallah ba ko ba za ta yi azu ce hadisai ne su kuma ba su yi da su ba wannan addini ne wanda hadisan da suke karantawa in suka ga hanyar da ake bin hadisan su zo har a rubuta a littafi a cikin da karantawa wallahi mutum sai ya rage kansa zai ce maka wai kala kata to a banza a wato mun ke kawo maka labari ta environmental dan ka fitar mutum a banza ka nake nan a rayuwar duniya wani ya ce maka ga environmental ko wani ya ce maka ga yan sanda da suna kama irin ku ka fitar da gurin ba sai ka ga kuma sai kai kana roƙe yan sanda ka amma yanzu an zo da hadisi da annabi ce wanda wani hadisi ba ka ci amma wanda ya ce maka yan sanda da ka ci wanda zan kawo ka bai ba ga ba kaga abu kaga abu rashin mutunci ne daga abu wallahi baya tantance labari sai in ya ji labarin da zo daga Allah ko daga Annabi saboda tsawon shi din ya mura hukunci saboda shi din ya musu musa ku daga ka an kawo magana a ce hadisi ne ko aya ce zai zama da maka tambaya ke da daga ina waye ya fada ko ka kunne masa sai ce to ai shi yanzu ma yana zato wannan babban ne kawai zo da rubuta amma da hannun ne mai zaku ne ko tajiri ne ya fada masa zai ji waye da baya gargada amma hanya ta dinwa Annabi sallallahu alaihi wasallam yace man kadaba alayya falyatabawwa ma ahadu min Allah saboda Annabi ya ga ya san akwai maganganun sa wanda sun cika tattafai kuma za a iya a rabba jin sa ci masa gaba sai ya tara sahabbai yace mu zo ku fada wa ku zan fada muku ku fada wa mutanen ku ku fada ga dalilan duk mutumin da ban fada ba yace na fada to Allah ya tanadar masa gurin zama a jahannama wannan shine kaida Allah subhanahu wataala a cikin Qur'ani yace fa man azlama min man iftara ala Allah kaziban aw kadhaba bi ayati
ce wane ne na zalunci waye babban azzalimi saboda wanda aka fadi magana aka ce da Allah ya ce karya ce saboda wanda aka fadi magana aka ce da annabi ne ya ce magana banza ce Allah ya ce wani shi ne babban azzalimi au ko kuma ya kawo magana ya ce inji Allah ko ya kawo magana ya ce inji annabi sallallahu alaihi wasallam amma annabi sallallahu alaihi wasallam zancan sa zancan Allah hadin sai ayar qur'an hadin sai kamar kace suna tafiya ne kafar kafar da alqur'ani domin Allah subhanahu wataala ya shaida annabi sallallahu alaihi wasallama wa ma yadiku anhu baya magana kan zuciya baya magana kan ƙarya baya magana kan abun da ba alqur'ani ba Allah ce in huwa illa wahyun yuha Allah ce allahu shadidul quwa kadin wannan duka bayani Allah ce dan ka san da abun da yake da wajen annabi sallallahu alaihi wasallama ba ƙarya akwai mutanen da wallahi suna na ba dare ba rana ba ba kuma in ka tabbata ne kake ba su da wa'a cikin su ba su da aiki kullun suna bincikar kasuwar littafi su tabbatar ba a wa'a ban kariya ba kai kana da karatu shirye kana nan abin da zaka tabbata ba kuma ka samu kake ciki ba sai ka zauna jira ka fita da wannan kwabar haka suka musu kai kirin ta akan wasu kai suka zama haka sai ka shiga da tun dan tun san kiwa har yanzu suna nan suna tattara mutane da irin wannan aƙida ta tafsirinci aqida ta wacce ba a yi Qur'ani ba ta bayar da hadisi ba wata ke ruje Qur'ani ma ba ta saboda haka dole ne mutum mutane su nasu su san me yake da musu duk wanda zai gaba da magana da ka je ya ce maka hadisan Annabi ba su da amfani to na ran sai da Allah ya in kai yadda shi ya kai ka kuma ya barka kuma kai a ranar gobe kiyama wallahi ka san masai kawa domin duk ibadar ka ba za ta sanya ba domin kana ibada ne kan abin da baka yi tunshi ba a ka'ida kuma Allah subhanahu wa ta'ala baya karbar ibada a lokacin da kai kanka kake ibada a zuciyarka ba ta kamsu ba Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innamal a'malu binniyat dukkan ayyuka baya ma zai yi to kai da kai ta hadisi ka yi kai da hadisi ba gaskiya ba kuma sai ka fara tunu na sallah to aya ya sallah ka take gina kana sallah ka tana babu babu tana babu ba ma ba kai ba kana yi haba Allah shi ma ce ta kuma kuma a wasu kiwa Allah ya sabe saboda haka a takaice wannan aya din ba ta na magana ne akan tabi ayyi hadisi ba a rubutu da bai da wani abu ba imani bayan Qur'ani ba tana magana ne akan idan wata zance wani zance ya zo domin zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai na Umar wata rana sai ka ko littafi domin ya kamata tun da zo ka ce kai abu ku menene sahabbai suka ce akai mai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan aya ko ba haka ba saboda kowa ya san me aka ce akai Annabi sallallahu alaihi wasallam a karshe wata rana sai na Umar ya dauko wata takardar Taurat ko Injila wani bangare na Bible ko wani bangare na littafi Annabi da Allah sai ta hori shi gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ya Rasulullahi duba da gani littafi ko takardar da sanata Annabi ya ce Annabi ran sai ya ce yadda da masa fara yace ya Umar wai shin da ka dauko Taurat ko ka dauko Injila ka kawo shin ban zo da zaka ci kuma a matsayin ku na sahabbai na wanda yake tare ku za ku ji tarihin wani annabi da ba abinda ake so da ku da daga wani jama'a ku imani annabawan ba kariya suke ba gaskiya suke faɗa duk tarihin Allah ne saukar da shi amma hukunci ba a yadda hukunci da wancan ba ba a yadda wai wani saboda za ku fara wani azra ko malamin da yana karanta ta wani ba sa'a wai yasa wai yana karanta tuntun yana ba sa'a to wai yasa ku karanta tuntun yana ba sa'a ba ka gama Qur'ani ba hayyo har yanzu tafsirin Qur'ani ba ka gama ba da wani ba sa'a jidantuwa haka wannan rashin mutunci ne kawai saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yau sai na Umar fara yace wanzo muku ita ba ta zuba ban zo muku ita tana kalli ba Qur'ani ban zo muku ita me ba ba cikin eh ko ba anya hadithi ba da mun yi mun da wani zance na wani littafi a Taurat ko Injila za ku dauko ku ce shine za ku ku ce bayan Qur'ani wannan shine mahallin shari'a bayan Qur'ani bayan Qur'ani ba wani a Taurat ko Injila ko Zabura da kuma za ta zama littafi sai dai su zama littafin wani abu ne mai kima kima wacce Allah subhanahu wataala ya bada ta tafi daidai ta su an gane ba mu raina su kuma bai saka raina su kuma duk wanda ya rike cikin wannan littafin da kuma sunanci mun yi dawa amma hukunci kaida shi ne duk abin da ba ba ga an cewa a tawara da hukunci ne ga san cewa da Allah amma Qur'ani shi ne kaida duk abin da yake hukunci na a tawara da hukunci wanda yake hukunci ne mai tawara yayin mafaki da shi mutane su ji Allah ya kace Qur'ani da wannan tashi na ja kawo ku da ayoyi bare da Taura Injila irin wannan tsarin da kuma Allah subhanahu wataala ya kawo mana su da ya kawo mana su sai da ya ce mana a cikin wannan jinta da kuma akwai su Yahudawa
sun taki sun san abin zuwa da dukkan Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun san da tabbacin su Allah ya ce wanda ya kashe rai aka ce shi wanda ya tura kunne aka ce masa duk sun san wannan amma in an zo ya shiga musulunci ba su fara tada fara Allah ya ce sun san wannan saboda haka wannan ni haka da baka imani da shi kenan duk wani littafi wa attara linjila zakura in ba Qur'ani ba ba za a hukunci da shi ba amma in an zo da wannan addini in an zo da wannan hukunci hukunci na ibada dole sai an kana da hadisi domin su ne cika wannan wannan baya an gane saboda haka wannan shine karshe abin da muka fara dai a cikin wannan karatu na wannan babu na ba wanda muka yi cikin kuma Allah ya yi mana subhanaka wa ta'ala hamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka subhanaka wa ta'ala izza jawa wa sallallahu wa sallama ala mursalin wa alhamdulillahi rabbil alamin fatih Allah ya faɗa yace waka tabna alaihim ga ayar ma zan kawo Allah ya ce waka tabna alaihim fiha Allah ya ce mun rubuta musu akwai shi a rubuce a cikin ta ita at-taura din da injila din annan nafsa bin nafs rai in ta kashe rai wal ayna bil ayn wal anf bil anf wal uzn bil uzn was sinn bis sinn wal juruh qisas wannan ita ce ayar da Allah ya faɗa ya ce kuma a can akwai kana da Qur'ani a kanka wajen to kana kana da wace ka san inda ka kawo wannan aya din wannan aya tana cikin suratul maida ko tana cikin suratul maida sai na kai tsaye yanzu rashin karfin hadda da kyau wurin yace maka tana aya ta kaza wannan daga ni ne daga bangaren rashin karfin hadda ta ne amma da hadda ta ta karfi da wannan yake ya maka in ce ita ce aya ta kaza amma da tabbas wannan tana cikin maida domin na hadda ce tana sani kada ya wanda ka yi in mutun ya ga kace akwai a cikin suratul maida Allah ya faɗi wannan magana kuma wannan magana tana cikin wannan tana wanda ya kashe arbi eh ma ro anya bi dinabi wa wannan shi ma da wasu dan gani wanda ya kashe wanda ba musulmi ba aka kashe shi sai dai a masa hukunci daidai da abin da ya ji a rufe shi wata kila shekara 10 ko dai wani abu ne kamar haka haka suka ce ko bawa wanda ba ka ba ka san akwai bawa wanda a wancan lokacin wanda yake a matsayin bawa kaga ne ina ga ta mutum wani malamin yau ya tinka da yake rufe da bawa to irin wannan da bawa da wanda yake ba musulmi wasu ba wasu da an kashe wadannan ba za a kashe da ba kan kashe wadannan sai dai wanda ya kashe da bawa in ya kashe bawa za a kashe shi domin shi bawa ne ya kashe bawa amma da in ya kashe bawa to ba za a kashe shi ba sai dai a masa hukunci haka musulmi in ya kashe wanda ba musulmi shi ma sai dai a masa wani hukunci ba ke sawa a musulunci kenan amma ba a Najeriya ce ba ka ce mun na ce ba a Najeriya Ah ba mu ne ba ba na gani tuma na gani tuma ne sai na sabu kuki mai ba mu ne ba ba mutum bari ma ga ku ya hauri mutum goma mutum 30 da kudu ne kuma da aka kama musu a yankin da nake tun shekaran ce suke zanga zanga a National Assembly an ba shi gaba fita yankin da nake mutum 30 suka kama a kaduna ɗan matan da suke makarantar da ne normal ko gona can dai abu mutum ba wai na ce na ji dadi da aka kama su amma wallahi tallahi ya yi musu mai ne ba abin da za a yi sai an kai mashi goma da miliyan 100 ni na karanta ji akwai ba za ma yi kamar ba yau din da kafin ta wurin na karanta yanzu din nan duk bai ba da ganin yau an buga da mata da iyayen yara suna zanga zanga suna nan mishi da sabbi suna amma mu akwai zanga ba rana daya ƴaƴanmu ba ƴaƴanmu bai aka tarka da guda da mishi da ba kasan nan kai kina da hankali ba 100 a ce suna haka ne kankara 100 rana daya amma kana ka cikin wannan cikin cikin wannan jabo kasan cewa ba mu da wani amfani amma su ba su mutum bai kai 50 ba wallahi sun kana Najeriya da wallahi ya zo haka ana kin ma ba in ce suke so suna yin kiwon da gwamnati wallahi tsoron da ake ji kenan yanzu ko da ba ta bayar da wai ana so ai amfani da su don tiki fatan abata zakwan kasa a kiwon da ita wannan zaka zaka da suke so sun je National Assembly sun kana shiga da fita majalisa ta tsaya cak amma da ran sai muka da Allah da musulmai ne aka kawo musu su suka da wallahi da yanzu bayan an kawo zaka ba ya yanzu ba ka ce ba zanga zanga da yake so suke sai da aka kawo musu da zanga aka koma ana kawo iyayen su hakkin zuwa su ba su ke su ba subhanallahi wa bihamdihi rabbil alamin la ilaha illa anta nasbuka wa tuki ilayka subhanallahi wa bihamdihi izzati wa qudrati wa salamu ala mursalin wa alhamdulillahi rabbil alamin fatih وفي ذلك فليتنافس المتنافسون